wallahi zai ba ku mamaki. Da ni shugaban ƙasa ne zan hana China gaba ɗaya shigowa Najeriya, saboda duk ma'adananmu da ka sani na itatuwa masu amfani. Yanzu kuna da labarin cewa 'ya'yan tafasa da 'ya'yan rai a harkan ƙasar China yanzu abu ne wanda yake da daraja da tsada. Wasu yanzu da ganyen tafasa da 'ya'yan tafasa kawai za mu iya warkar da rabin cututtukan da suke Najeriya. 'ya'yan tafasa shine da turanci ake ce mata Cassia tora seed. Wato ita tafasa ita ce Cassia tora, da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce dukkaninsu magani ne. Akwai wata kuma ɗaya da turanci ana ce mata Cassia occidental, ita kuma aka ce da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce tana maganin manyan cututtukan da ya fi ƙarfin duniya. Ita ce ake ce mata rai ɗore. Kun san rai ɗore? To yanzu rai ɗore 'ya'yansa in na gaya ma yadda ake sayar da Nescafe ɗinsa za ka yi mamaki, kuma kwata-kwata bai wuce gwangwanin Nescafe ba. To mu dawo kan tafasa. 'Ya'yan tafasan menene maganin da take yi? Na farko suka ce duk mutumin da yake buƙatar rage kitse a jiki ko a tumbi